Idan kana fama da 1 minute man ne kai, yani idan baka iya daɗewa kana jima'i, baka iya kaiwa 10 minutes 15 minutes kana jima'i, dole sai ka sha magani. To yanzu akwai ways ɗin da za a iya baka shawara idan kana yin shi yau da gobe insha Allahu za ka iya yi ka kai minti 10 minti 15 kana yin jima'i ba tare da ka sha wani maganin manpower da zai cutar da lafiyanka ba, ko ya ja maka wata matsala na bugun zuciya ko kuma na tsayawan al'aura, saboda akwai wani matsalolin da yake faruwa idan aka sha maganin tashin al'auran nan, irin manpower haka da ake sha ko ƙwayoyi, to za a iya samun wani matsala da idan al'auran ta tashi ba za ta kwanta ba, dole sai an je asibiti an tsatsaga ko an yi mata wasu dabarbaru tukunna ta kwanta. So ko kuma bugun zuciya, samun matsalan hawan jini ko kuma yawan ciwon kai a yayin da aka sha wannan abu. Duk masu shan wannan abubuwan sun san suna fama da wannan abu, yawan bugun zuciya, saurin bugun zuciya ko kuma yawan ciwon kai ko kuma dai irin wannan abun ka gama kuma ka zo kai ta samun rashin lafiya kala-kala. So to avoid shan wa'innan magunguna, idan ka san cewa baka daɗewa kana jima'i ko kuma kai ka ga alamun baka gamsar da iyalinka tana complain, so some things da idan ka yi shi insha Allahu za a ɗan samu abu, natural ways ne da za ka yi shi, amma kuma it will take time, sai an ɗan bi a hankali. Avoid shan abun da zai sa maka matsala. So abu na farko shine a samu iyali, a samu man zaitun, man habbatus sauda. Idan aka samu man habba sai ka ba iyalinka, sai ta dinga maka massage in penis in, yani al'auran ka hiddo mata shi, sai ta dinga maka massage in shi, ta shafa a hannunta ta dinga maka wasa da shi, gab da za a yi kenan, a dinga shafa maka shi a al'auran ka, ana maka massage, sai maka massage da shi for like 10 to 15 minutes haka, ana shashafawa haka 5 to 10 15 minutes haka. Idan aka yi aka gama sai ka je kuma a sa maka ruwan ɗumi a cikin buta ko a whatsoever kai tsarki da shi. A yayin da kai wannan abun, a sati akalla a yi maka shi so 2 ko so 3 a sati, ana maka massage da man habba kuma a ɗauri da ruwan ɗumi, insha Allah za ka dinga samun erection wanda ba sai ka cutar da kanka ba. Sai abu na gaba shine kuma a yayin da aka fara taɓe-taɓe ana aika ɗan saƙo na ana shirin za a shiga wancan babin na yin saduwa, so idan aka fara yi ka ce daga erection ka samu erection za ka sa. Wayansu mazan daga abin ya tashi sai su ce za su sa immediately, in abin ya tashi ba a lokacin ake sa ba. Hodan ka ɗan koyi riƙe kanka a yayin da ya tashi, kar ka sa abu na immediately, instantly kar ka sa shi, ka ɗan bari a ɗan ci gaba, a ɗan daɗe ana wasa. Wayansu fa kafin ma a gama wasan ma fa sun kawo, amma ka koyi riƙe kanka. Wayansu yanda za ka yi ka riƙe kanka, ka cire tunaninka a cewa kana so ka kawo a wannan lokacin, ko kuma ka ɗan cire tunaninka a cewa kana jin daɗin wannan abun a lokacin. Ka kawo wani tunani wanda zai ɗan yi delaying maka cewa kana so ka kawo. Ka cire ranka cewa sex kake kana so ka kawo, ka cire a ranka cewa gashi nan za ka kawo. Idan kana skipping tunaninka a wannan lokacin, yana ɗan iya taimaka maka wurin riƙe kanka, yana taimakawa wurin riƙe kai kafin ka kawo, so za ka ga kana ɗan samu kana ɗan delay. Na gaba kuma shine exercise. Abun yana da wahala gaskiya riƙe kanka kafin ka kawo, amma idan kana skipping tunaninka a lokacin da za ka kawo, kana cire kanka kawai kai tunanin wani abun, ranka ya ɓaci ne ko kuma wani abu ne da zai ɗan delayin wannan tsayawan abun, yana sa ka ɗan daɗe kana jima'i. Ko kuma daga an fara a lokacin ka sa abun, daga ya tashi akwai wani miƙe wanda kai da kanka, in ta yi wani miƙewa kai da kanka za ka san cewa wannan abun it's finally ready, yana so ka sa shi. Amma wayansu kawai daga abun ya ɗan tashi fa bai gama, jijiyoyin ba su gama zama sanda ba su gama riƙewa ba su gama tashi ba, kawai birin ya sa shi saboda yana sauri ko yana so ya gamsar da ita. Ba a yin haka. Yawwa, akwai kuma pull out method, ba wancan pull out ɗin ba. Wannan pull out ɗin da zan yi magana shine a yayin da kake sa tip ɗin kan abinka, kana sawa kana hiddo shi a hankali, kana sawa kana hiddowa, kana sawa kana hiddowa. So in ka ji kaman za ka fito sai ka ɗan hidda shi kaɗan skipping ɗin tunaninka, ba dan sai ka ƙara maida shi. Kana yin wannan abun yau da gobe, kana yin haka yana ƙara maka ƙwarin gwiwa wanda za ka fara self control. Idan za ka kawo ka kasa kawo, yana taimako gaskiya sosai. Abu na gaba kuma shine
Exercise yana taimako sosai. Akwai exercise, akwai wanda wallahi a rayuwar shi bai taɓa zuwa exercise, bai taɓa yin gym ba, bai taɓa yin exercise a gidan shi ba. Dan motsa jiki haka, yawan motsa jiki. So idan gym zaka je ko kuma wani gurin motsa jiki ko kuma wani abu dai, akwai gym ko kuma exercise da ake yi na self control na wannan al'adu, particular saboda wannan wanda ba sa daɗewa suna jima'i din nan. So idan kana exercise, shi ma yana taimako. Rage yawan shan siga. Yawan shan siga yana kawo wannan to rage shan siga, yawan shan maiko, shi ma wannan yana improving din jima'i da sauransu. Cin vegetable, a canza diet, you change your diet, ka sa diet ɗinka ya zama cewa a sati akalla kana cin vegetable, ganye, 'ya'yan ganyayyaki, anything nau'i na ganye ya zama a sati akalla so ɗaya so biyu, duk bala'i dai, su zogalen nan, su raman nan, su lettuce, su waye stuff like that, anything vegetable yana da amfani, yana improving wannan abubuwan. Sai kuma fruit. Wani sai daga shekara sai shekara yake cin fruit. Fruit is very important a jikin dan adam a wannan abu, yana kawo wannan. Time to time a sati so ɗaya ne so biyu ne, ayyashe dai ya zama na dai cewa dai kana amfani da fruit. Yawa. Sai kuma shaye-shaye. Mutane da yawa suna shaye-shaye. Shaye-shaye kamar alcohol ne, syrup ne, anything smoke, zuke-zuke, sigari ne, wiwi ne, whatsoever you are smoking, in dai smoke ne, shi ma yana reducing in blood flow na jiki. Blood flow kuma dama an san cewa yawan gudun jinin da yake yanayin gudun jikinka, jinin jikinka, yanayin bugun zuciyanka. So because shi tashin al'auran ma da kanshi da gudun zuciya, da gudun jini yake yawo, kuma da kuma bugun zuciya. A yayin da zuciyanka ya buga, zuciyanka yana ba da jini, yana ban san da zan faɗa da Hausa ba, yana sa jini yana flowing. Bugun zuciya shi yake ɗaukan jini daga bugun zuciya to the various parts of the body. So a yayin da idan wannan bugun zuciyan ya buga, jinin jikinka ya bi jijiyoyi da sauransu, so zai aika ma al'auranka da sauransu su tashi. So idan kana yawan shaye-shaye, smoking, drinking, yana rage flowing na blood, circulation na blood a jikinka. So wannan ma yana hana ka daɗewa. So wa'innan abubuwan idan aka ta'allu a kansu yau da gobe ana yi, insha Allah za a ɗan samu canji daga yanayin yanda aka saba. A kiyaye shan magungunan maza ko kuma manpower ko kuma wani tablet ko wani abu. It's not good for your health. Allah ya sa mu dace.